Action to. Dan piano ina baka labari muna hawa kansu ko. Allah. Hajiya kawo wacce mara. Kawo wacce. Lafiya ya da haka. Ya da rashin albarka haka. Haba hajiya. Me yake faruwa? Sai kawai ku ringa wuce mu da a bayoyi kuna wani cewa haka kawai ki ba mu wayar ki hajiya. Ba ma wannan ba. Kuna da katin zabe? Mu ne wani ni ko passport ma ban da yi ba tana ba da labarin jajirtaccen gwamnan jihar Kano mai girma gwamna Alhaji Abba Yusuf. Mu ba mu ruwan mu da wani gwamnati kawai mu ki ba mu kuɗi malama hajiya. Ya kamata ku je ku mallaki katin zabe. To me gwamnati mai girma gwamna Alhaji Abba Yusuf aikin yi yana bawa matasa. Wait, ki bari in sauka in na sauka yake dinga tsora. Kin gane? To amma dai wancan ai ba abu. Yawa mu je ki fara da kan katin zaɓen. Mu je. Ba ma wannan ba. Kuna da katin zaɓe? Aba ni ko passport ban da yi baranta na wani katin zaɓe. To ya kamata ku je ku mallaki katin zaɓe. Ba ku da labarin jajirtaccen gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf yana ba wa matasa aikin yi wanda ba su da aikin yi ma yana ba su? Allah sarki wai gwamnan wani gari ne an ce yana da adalci. Alhaji Abba Kabir Yusuf kenan gwamnan jihar Kano adalin gwamna dan Alhaji. Yau gwamnan dan garin nan ne? Ba ku sani ba? Wallahi ba mu sani ba hajiya. Abba gida. Kai. Jajirtaccen gwamna 4+4 gwamna insha Allah ya kamata kowa ya je ya mallaki katin zabe. Manya da yara kowa ya je ya mallaki katin zabe. To ba matsala hajiya mu dai za mu mallaka amma yanzu kawai yakin danyo mana wani abu ɗaya ne kawai hajiya. Gashi nan ko ina Kano ta zama kamar Dubai, tituna ko ina, asibitoci yana zuwa yana tallafawa marasa lafiya. Yana kwasan ɗalibai yana kaiwa waje karatu wanda ba su da aikin yi ma yana ba su aikin yi ko ya mallaki katin zaɓe. Yanzu mu hajiya mun daina harkar nan ga wa'annan ma in kin je ki zubar da su a hanya. Mun yadda mun ba Abba Kabir Yusuf shikenan ba ko za mu yi katin zaɓen ba ko ba komai za mu yi katin zaɓen za mu ba ki mamaki ne. Ba matsala hajiya. Ba matsala hajiya za mu zo gida kin mana alheri akwai amana fa hajiya ba komai. Ba haka ba wahala ce. Mutu da ka mutu da wata nan.